Ƙasar Iran ta yi ramuwar gayya biyu bayan hare-haren da ƙasar Amurka ta kai mata a daren jiya. Shugaban ƙasar Amurka ya bayyana cewa a wannan yarjejeniya da ƙasar Iran ta riga ta zo ƙarshe. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo in ƙara fito muku da abubuwa fili game da waɗannan hare-hare da suka faru tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Kowa dai ya riga ya samu labarin abin da ya faru. Yarjejeniya yanzu tana ƙasa tana dabo, yaƙi gadan-gadan yana shirin ɓarkewa ya dawo kawai kai tsaye an koma square zero, wato an koma farko daga inda aka fara. Ƙasar Amurka makirai ne, makiran mutane ne na ƙarshen ƙarshe. Na gazgata hakan na ƙara gazgatawa, wato za su zo su yi laifi kuma su zo su lulluɓe laifin su yaɓa maka shi ta yadda duniya dole ta kalle ka kai ne a matsayin wannan mai laifin. Suna da kafafen watsa labarai da suke kare ka, suke kambama ƙarya, suke twisting ɗin gaskiya. Duk yadda ka so ka kalle ta a gaskiya ba za ta kalli ba, dole sai ka ba wani mutum laifi wanda shi ne kawai suke so a ga wannan laifin nashi. A bidiyon da na muku yau da safe na riga na faɗa muku tarkon da suka ɗana ma ƙasar Iran suka yi nasara, wanda na ce muku a yarjejeniyar da aka yi tun da fara ƙasar Iran ce take da hurumi na wucewa dukkan wani jirgi na dakon mai ko na dakon kayayyaki. Dalili kuwa shi ne ƙasar Iran ce ta toshe wannan hanya kuma ta dasa bama-bamai na cikin ruwa water mines, wanda ta yi haka ne togaciya kada wani jirgi ya wuce ba tare da izininta ba. Kun ga yanzu tunda yaƙi bai ƙare ba, ba a kammala yarjejeniya ba, dole duk jirgin da zai wuce a ƙa'ida dole ya bi sharaɗi da umarnin ƙasar Iran, ta yi guiding ɗin shi ta hanyar da zai wuce ba tare da ya taka water mines ba, balantana ya tarwatse. Wannan yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka yi, amma kuma ƙasar Amurka hallau dai take karya wannan yarjejeniyar ta hanyar ba wa jirage umarni su wuce ba ta inda sojojin ƙasar Iran ta umarce su wuce ba. Kun ga wannan violating ɗin ceasefire ne. Waɗannan jiragen guda uku fa na ƙasar Saudiyya da ƙasar Qatar ne. Ƙasar Qatar tana ikirarin tana ɗaya daga cikin ƙasashen da yanzu ake wannan yarjejeniyar da ita, har ma a zama na ƙarshen nan an yi a ƙasar Qatar ne a Doha. To amma kuma wai suna ɗaya daga cikin waɗanda suka karya wannan tsarin, suka yi ƙoƙarin bi ta Strait of Hormuz amma ɓangaren da ƙasar Oman take da hurumi da shi, wanda ita kuma already Iran tana ikirarin cewa akwai bama-bamai da ta dasa a ta wannan gefen, kuma sojojinta suna kan aikin warware waɗannan bama-bamai. Wucewar jirage ta wannan fanni na iya kawo wani ruɗani ko wani tashin bama-bamai da zai iya sanadiyyar dakarun sojojinta, wanda ƙasar Iran bayan ta musu gargaɗi ba su ji ba, ta harba musu waɗannan rocket ta tarwatsa su, ta raunata wasu daga cikin waɗannan jirage, duk da dai ba su ƙone gabaki ɗaya ba dai, amma dai ta kai musu hare-hare. To jama'a wannan fa shi ne tarkon da aka ɗana, aka kawo wani ruɗani da chaos ana tsaka da wannan jana'izar. Su kuma Amurka suna can Turkey, Ankara suna gabatar da taro na ƙungiyar NATO. Wannan shi ne musabbabi aka fake da wannan abu, aka je aka kai ƙazaman hare-hare a gurare 80 a cikin ƙasar Iran, a ɓangaren wato kudancin ƙasar Iran. Duk da dai ƙasar Iran ta bayyana cewa a wannan hare-hare da aka kai, soja ɗaya ne na IRGC ya mutu a wannan hare-hare, kuma ƙasar Iran ita ma ta yi mummunan martani. Ba a fito muku da wannan labarin ba kuma ba ku gan shi a kafafen sada zumunta ba. Iran sai da ta yi martani a target 85 na ƙasar Amurka, wato a sansanin sojojinsu da ke ƙasashe guda biyu, wato Kuwait da Bahrain. Sai da ta yi martani ita ma a target gurare 85, ina maimaita wannan kalmar, sun kai hari target 80 a cikin ƙasar Iran, a yammacin a kudancin ƙasar Iran. Iran ta yi martani a target 85, kamar yadda suke ikirarin sun yi nasarar a rusa installation na radars da abubuwa makamantan haka. Ita ma Iran ta yi the same abin da suka mata, sannan har da ƙarin ɓaro jirgi MQ-9 Rafale drones guda 2 na ƙasar Amurka. Ban sani ba ko shi wannan kun ci karo da shi, amma wannan fa shi ne abin da ya faru. Wato ashe a lokacin doka aka yi, babu tsammani suna kai martanin nan aka musu retaliation. Sun kai hari guri 80, an kai musu hari guri 85, sun kashe sojan ƙasar Iran guda ɗaya na IRGC. Iran ta ɓaro jiragensu MQ-9 Rafale drones, wanda wannan shi ne tabbataccen abin da ya faru. Wato kare jini biri jini aka yi a wannan yanki, amma kuma an ɓoye wasu abubuwa da dama ba a fito da su ba, wanda dama shi ne ƙa'ida da siffarsu a kafafen watsa labarai, domin duka mafi akasari nasa ne. An ji shugaban ƙasar Amurka daga can ƙasar Turkey yana ɗan wani taƙaitaccen bayanai,
yana cewa ƙasar Iran they are sick people, mutane ne marasa lafiya, yana tunanin fa a wannan tattaunawa tsakaninsa da ƙasar Iran ta zo ƙarshe saboda ya fahimci wai ƙasar Iran ba za a cimma wannan yarjejeniya da su ba, domin dukkan wani abu da aka zo aka ƙulla daga baya sai ya zo ya lalace. Wannan fa shine abin da yake faɗi, amma fa yanzu na zo na baku labarin yadda aka shirya lalacewar wannan yarjejeniya, wanda wannan abu shiri ne na musamman da ƙasar Amurka na bayyana muku cewa kamar ta gano wani abu na raɗe-raɗin cewa fa idan ta yi amfani da ƙarfin soja a wannan karo za ta iya cimma muradunta cikin ƙanƙanin lokaci, kamar ziga ne ko an ba ta shawarwari a zaman da aka yi a ƙungiyar NATO ko dai wani abu makamancin haka, cewa amfani da military force zai iya kawo ƙarshen ƙasar Iran. Musamman wata katobara da ɗaya daga cikin maƙaraban ƙasar Iran ya yi, Muhammad Baƙir Ghalibaf, wanda duk wanda kaga bai nuna wannan kalmar a matsayin katobara ba bai fahimci tsarin da ake tafiya a kai ba. Ya fito yana ƙoƙarin kare kanshi game da suka da ake mai daga cikin ƙasar Iran, cewa shi ya matsa a yi sulhu bayan ƙasar Amurka ba ƙasa ba ce da take buƙatar sulhu, ƙasa ce da take buƙata a ci gaba da kare jini biri jini da ita domin ƙwatar 'yanci. Domin sunkuya ma ƙasar Iran daidai da ƙwayar zarra tana kallon shi a matsayin tsoro ne kuma ta ci gaba da maka barazana. Har yau dai ku duba fa doki in doka ake yi, amma kullum cikin barazana suke ma ƙasar Iran. Ina kuma ga a ce tun lokacin da suke wannan hare-haren nasu suna ci gaba da kai harare ba a maida musu da martani, ana ƙoƙarin bin umarninsu ne. Kun ga ƙasar Iran ta gama yawo. Sai ya fitar da wani liket wanda liket ɗin nan rauni ne. Misali ya zo yana maganar cewa tun da ƙasar Iran take yaƙi, irin yana kare kanshi, irin ayi negotiation yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaki ƙasar Iran. Wai tun da ƙasar Iran aka sa mata naval blockade ɗin nan, kada a manta fa ba a samu damar fitar da ɗanyen man fetur ko da ganga ɗaya ba, wanda kuma fitar da ɗanyen man fetur yana ɗaya daga cikin abin da ƙasar Iran ta dogara da shi wurin ci gaban tattalin arzikinta. Saboda haka ya kamata a yaba musu bisa ƙoƙarin da suka yi na daidaita waɗannan lamura, har aka zo a yanzu ana fitar da ɗanyen man fetur for future na matasan ƙasar Iran. Kun ga nan ya haska ma ƙasar Amurka cewa a cikin abubuwan da aka yi na ɗauki ba daɗi da ƙasar Amurka ta jarraba komai tana ganin bai yi aiki ba, ta yi naval blockade bai yi aiki ba, ta kai hari bai yi aiki ba, to yanzu kuma ya zo ya nuna ma ƙasar Amurka da cewa fa a cikin abubuwan da kuka mana na azaba babu abin da ya cutar da mu kamar wannan naval blockade ɗin da kuka hana mu fitar da ɗanyen man fetur. Kwatsam sai gashi daga fara wannan yaƙi har ƙasar Amurka ta ce ta cire wannan sanction ɗin da ta ce ta ɗage na fitar da mai daga ƙasar Amurka daga ƙasar Iran, ta mai da shi ta rufe. Yanzu me yake nunawa? Ashe tun da wannan sanction ɗin na hana ku fitar da mai ba ƙaramin azabtar da ku yake ba, to yanzu ku ci gaba da shan wannan azabar ko za ku miƙa wuya. Allah nan waye janyo musu wannan maganar? Ban sani ba ko wani zai fahimci magana ta ba daidai ba, amma wannan shi ne. Kamar yadda mun sani a musulunci ma ai ba a yadda ana yaƙi ka zo ka ba da labarin irin lagonku ba. Kai an fi son nan ya halatta ma kai ƙarya, misali ka faɗi wani abu wanda zai ba wa magauta tsoro game da shirinku ko rundunar yaƙinku. Wannan shi ne tsari ma wanda addinin musulunci ya tanada. Amma a nan fa ina tabbatar muku da Muhammad Baƙir Ghalibaf ya yi laifi, ya yi kuskure. Kusan Muhammad Baƙir Ghalibaf yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rage a manya-manyan da suke jagoranta wannan tattaunawa, shi da Abbas Arakci. Amma kuma dama tuntuni yana da lam'a a kan shi wacce ba a cika fito da ita ba. Mafi akasarin al'ummar ƙasar Iran ba sa goyon bayansa, suna da wani ɗan zargi kaɗan a kan shi. Kai tun lokacin baya-baya da aka rinka takun saƙa, yaƙin ma yana ɗanye ana ɗauki ba daɗi, lokacin da ƙasar Amurka ta rasa da wa ma za ta tattauna, a ƙarshe aka gano ai Muhammad Baƙir Ghalibaf yana ɗaya daga cikin wanda ake wata tattaunawa tsakaninsa da ƙasar Amurka. Lokacin za ka ga ƙasar Amurka ta fito ta ce ta tattauna da wasu maƙaraban ƙasar Iran a rasa da waye. A lokacin an ce ana zargin kamar Muhammad Baƙir Ghalibaf ne, wanda ko da yaushe idan Amurka za ta yi wani yabo ko wani abu makamancin haka akan wanda take tattaunawa da su a cikin ƙasar Iran, za a ga tana yabonsa, wanda hakan ya sa su al'ummar ƙasar Iran ba sa suke da ɗan lam'a ko questioning a kan shi. Kwanaki an ɗan so a samu ɓaraka har aka ji shi ya fito yana wasu 'yan maganganu haka, amma dai daga baya wannan ɓarakar ta ɗinke aka ci gaba da wannan tattaunawa. Amma dai a yanzu ya ƙara sakin layi, ya yi wannan abu wanda ana ganin yana ɗaya daga cikin kamar wanda ya haska ma ƙasar Amurka wannan lam'ar ta ƙasar Iran. Yanzu ana fara wannan yaƙi, to yanzu dama ta rasa menene yake ƙuntata ma ƙasar Iran. Harba makami baya yi, naval blockade bai yi ba, sanction duk abubuwa ta jarraba, babu wani abu da ya working. Amma yanzu ta riga ta gano da gaske ashe wannan hana fitar da man fetur ɗin da ƙasar Iran take yi yana ɗaya daga cikin matsalarta. Yanzu kawai kwatsam sai ta maida wannan sanction ɗin. Me shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake nufi da wannan yarjejeniya ta zo ƙarshe?
Shin yanzu shi kenan babu wata ƙofa ta ci gaba da tattaunawa, yaƙi za a ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran? A'a, ana ganin cewa fa ba haka yake nufi ba, amma kuma haka yake nufi. Ma'ana shi ne hallau dai yanzu ƙasar Amurka ta dakata daga kai hare-haren da take ci gaba da kaiwa, wanda ta kai a daren jiya. Kun san a kwanakin baya kusan ta kai harin sau biyu ne, ta kai hari a dare na farko, a dare na biyu ta kai, ta ce ta dakata yanzu a koma kan teburin sulhu. Yanzu ma dai still ta zo ta kai hari a wannan dare. Shin ba a sani ba wannan hari zai ci gaba a wannan dare da za mu shiga na Alhamis, ko ko ya dakata kenan yanzu za a ci gaba da neman wata hanya ta ci gaba da tattaunawa, sai idan a wannan lokaci ya zo an ga hakan bai faru ba, to wannan shi ne yake nufin cewa kamar dai hari ne na gargaɗi na cewa tunda ƙasar Iran ta kai ma waɗannan jiragen dakon mai guda 3 farmaki, to dole ita ma a kai mata farmaki don a yi balance. Wannan shi ne gaɓar da har yanzu ba ta gama warwaruwa ba, amma dai an ji wannan ƙeƙe da ƙeƙe daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya yi ikirarin cewa fa wannan yarjejeniya tsakaninsa da ƙasar Iran ta riga ta zo ƙarshe, duba da yadda abubuwa suka ƙi clicking, suka ƙi daidaita, kullum aka je aka dawo dai sai a koma inda aka fara. Kuma fa duka abubuwan da suka faru ba wani bane ya shirya su suka zama haka, illa shi da muƙarrabansa, bisa makirce-makirce da kuma wasu hanyoyi da suke ci gaba da nema na fitowa victorious winner a cikin wannan yaƙi gadan-gatsai, kawai babu wata matsala ko shakku a ciki. Ita ko ƙasar Yahudu ta riga ta samu abin da take so, a yanzu haka ta ci gaba da violating ɗin ceasefire, ta ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon. Kai ina tabbatar muku dai, ina ganin idan ana so wannan yaƙi ya zo ƙarshe, kamar sai an ƙara yin sabon yaƙi karo na biyu, an yi ƙazamin yaƙi sosai, an fafatawa ta musamman. Lallai ƙasar Amurka ta tabbatar da fa ba makawa ba hanyar nasara har abadan abada. To ina tabbatar muku idan aka tashi yin sulhu, za a yi sulhu tabbatacce, sulhun ya ƙare. Amma har yanzu siyan lokaci suke yi, suna ƙara duba wace gaɓa za su sara kawai su yi nasara. Har yanzu wasu abubuwan in kun lura wallahi su suke lalata su a wannan sulhun. Da an fara kamar an kusa cimma yarjejeniya, sai a yi wani abu da dole sai lamarin ya lalace. Wato duk lokacin da suka ɗan samu wata shawara ko wani lissafi na akwai wani abu da za su iya yi su yi nasara, sai su lalata yarjejeniyar. Idan suka yi aiki da abin suka ga bai yi ba, sai kuma su dawo su ce a ci gaba. To ina tabbatar kai akwai raɗe-raɗen da wasu suke bayyana cewa ma fa har yanzu akwai batun ground invasion da suke ci gaba da yunƙurin yi a ƙasar Iran, saboda suna ganin cewa idan fa duk ma an shallake waɗannan abubuwa an zo kan batun tataccen uranium, nan ma ana iya samun wata sabuwar matsalar da za a ƙara dawowa farko. To har yanzu an ce da yiwuwar fa ƙasar Amurka tana lissafa duba wata gaɓa da za ta yi amfani da military ta yi ground invasion, ta faɗa ƙasar Iran, ta lalata wannan uranium ɗin ko ta kwashe shi ko dai wani abu makamancin haka, ta yi nasara. Wannan fa ina faɗa muku hasashe ne da wasu masana da na ji suna yi, wanda kuma ba abin mamaki ba ne, saboda kun ga yadda abubuwa suke ci gaba da tafiya ba tsari, a yi gaba a dawo baya, a yi nan, su karya yarjejeniya su yi ma Iran ɗin sharri, abubuwa su ci gaba da tafiya dai babu yadda lamari ya kasance. Yanzu haka fa abin mamaki ƙasashen Larabawan nan rankatakaf Allah wadai suke ta yi da ƙasar Iran, wai ta yi violating ɗin ceasefire. Ku ji fa maganar da ake, irin su Qatar, irin su har da irin su Egypt fa, irin su Turkey. Abin ya ban mamaki, duk wasu ƙasashe na gabas tsakiya a yanzu haka in kuka ji kafafen watsa labaran su, jagororin ƙasar Allah wadai suke da ƙasar Iran, wai bisa karya yarjejeniyar ceasefire. Amma fa yanzu na baku labarin dalilin da ya sa yarjejeniyar ta karye. Ga yadda aka turo jiragen dakon mai na ƙasashen Saudi Arabia da kuma Qatar, suka bi ta hanyar da ƙasar Iran ba ta yi umarni abu ba, wanda wannan shi ne dalilin da ya sa aka kai wa waɗannan jirage hari, lamari ya zo ya ƙara lalacewa. Amma a yanzu fa waɗannan ƙasashe har sun fara goyon bayan ƙasar Amurka. Amurka ta yi daidai da ta kai wannan hari. Haka zalika ƙungiyar NATO ita ma ta nuna goyon bayanta ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan wannan hari da ya kai ma ƙasar Iran. Har yanzu dai abubuwa na ci gaba da fitowa ɗaya bayan ɗaya akan yadda wannan lamari ya kasance. Zan ci gaba da bibiya kuma zan zo muku da sabon labari. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum.